matsayi. Na baka dama ka zama to kamar malamina, ka furta mani kalmar so na zama ɗaliba. Kwatanta mini da yanda so yake ƙaruwa a zuciya, kwatanta mini da yanda so yake ƙara girman matsayi. Kwatanta mini ta yanda so yake karuwa, misali misalta min yadda so yake yaduwa. Na fada a tarkon so, maza zo ki zama garkuwa. Ta yaya zan girmama matsayina mu ƙara shaguwa? Yabanki ko yaushe aiki na ne bai sauyuwa. Tunaninki a zuciya adadinsa bai irguwa. Rashin ki koda zan jajirce bai faruwa. Ki zama malama a gare ni, ki koya min yadda zan alkinta ki. Na baka dama ka zama to kamar malamina, ka furta mani kalmar so na zama ɗaliba. Kwatanta mini ta yadda so yake karuwa a zuciya. Kwatanta mini ta yadda so yake ƙara girman matsayi. Suna da girma mai suna kaɗan bincika, matsayina wada naka ƙwarai ya haskaka. Zan riƙe alƙawarinka da gaske ne zan cika, je gidajen likitocin so su ɗan bincika. Zan kwatanta maka da yanda so yake ƙaruwa, ƙauna na nuna maka alƙawarin mu ba rabuwa. So na gaske mai suna kar da ka bar ni na dimuwa, hasken ka ya haskaka kan so dole ne ka zama to ɗan gata. Na baki dama kin zama to kamar malamata, ki furta mini kalmar so na zama ɗalibi. Kwatanta mini ta yanda so yake karuwa a zuciya. Kwatanta mini